Assalamu alaikum masu sauraronmu wa rahmatullah wa barakatuhu. Tarihin makaɗa da mawaƙa. A wannan filin da mukan sadu da irin makaɗan nan namu na Najeriya ta Arewa da kuma mawaƙa masu wallafan waƙoƙi daban-daban. To yau na haɗu da ɗaya daga cikin shahararrun zakarun mawaƙa a ƙasar Najeriya, ba ma kawai Najeriya ta Arewa ba. Kai mawaƙa ma zan iya cewa a Afirka ta yamma, shine Alhaji Mamman Shata. Alhaji Mamman Shata sanin kowa ne, ba wai sai na ƙara wani gishiri ba, da faɗin sunan ya amsa sunan shi. Zakara ne wanda ya shahara a cikin waƙoƙin Hausa tun da ya fara har yanzu yana kan bakan shi, kuma ya yi waƙoƙi da yawa har kwanan gobe kuma cikin wallafa waɗansu yake a cikin wannan waƙa nasa. Fayafayensa ko tun daga na minti 3 zuwa na minti 7 zuwa na minti 15 zuwa na minti 30 babu tashar rediyon da ba a amfani da ita muddin suna ɗan sa wani abu na Hausa. Hasali ba ƙasashen ma da ake maganar inda ake magana Faransanci da inda ake magana da Jamusanci da inda ake magana da Rasanci akwai fayafayen Alhaji Mamman Shata. Don haka yau ina mai alfahari da samun wannan ɗan taliki wanda sai in ce sunan shi ya fi ganin shi. Alhaji Mamman Shata, barka mu da saduwa. Na same ka lafiya? Lafiya lau. Kai lallai gaudan kaba ne sha nema. Ko? Gaskiya. To yau dai mun same ka. Ko? Tunda kai wato shi tunda abinda nake nufi da inda na ce maka kaucin kaba kake, kaucin kaba sha nema. Hakan ne? Gaskiya. To Alhaji Mamman Shata, yau abin nan ne da mukan ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Haka ne. Muna son mu san kai asali shin wani iri ne? Ni asali na bafillata ne. Agwai dai wannan bafillace? Bafillace. Masu kiwon shanun koko? Bafillata ne sak. Ka ji fillancin ko ya ɓace? Na ji kaɗan rabi da rabi. To bafillatanin ina? Bafillatin ne na ƙasar Katsina. Na ƙasar Katsina a ina? Ƙasar Musa nake. A Musawa cikin Musa ko ƙauye? Rabi da rabi, rabin mu cikin Musawa kuma rabin mu a ƙauye. Inda ake kiwon shanun kenan ba. Da akwai wa'ansu an suke ƙauye, rabi kuma na cikin gari. To wani ƙauye ne? Wato ana ce da wurin Ruga Dan Malam hanyar Matazo. Hanyar Matazo? Hanyar Gwarjo. To hanyar? To nan kakannin mu suke. Ruga Dan Malam? To ashe kai ma Dan Malam din ne. To yanzu ka samu shekara nawa da haihuwa? Ni yanzu na sami shekara kaman 40 ko da 4 ko da 3. To 40 ko da 4 ko da 3. Amma dai a wayanka a wani zamanin wani sarkin Katsina ne ka fara sani? Wanda na sani? Dukko. Dukko dai. Ya yi dogon zamani. Haka fa. Kuma sarkin Musa fa? Shi sarkin Musa wanda na sani Audu. To ka san Abdu? A kwarai. Sa'ilin nan? Sai Usman. Sa'ilin nan Usman? Sarkin Musa Usman? Sa'ilin nan? Sai wannan na yanzu. Haka. To Malam ko? Malam. Shi sarkin Musa na yanzu dan Usman din ne ko? Dan shi ne. To Alhaji Mamman Shata, shin menene asalin shiga ka waka? Ni asalin shiga ta waka goro. Goro? Irin na baka din na kasuwa? Shi. Wanda ake yaro ko ta kuka ta aiko ka naji ta shuka ta aiko ka naji a zo a sai mata goro? To haka ne. Irin shi. Daga nan ana dan bege ana wani abu. Begen kake kai a lokacin ko? Na'am. Ai ina tamanin su wa'annan waƙoƙi namu sun ga bege shigowa ko kuma su taho tare da begen. To ko sun riga bege? Ko su riga bege shigowa ko kuma su taho tare da begen don saboda ni ban san bege ba lokacin da nake sai daga baya kaɗan. Wato ina son masu saurare na su gane goron nan a irin wajejen kuɗin nan Katsina da Kano. Wato akwai da an wani yayi na samari su rika sai da goro a baka. Ana kida musu 50 suke sara. Ko ƙwarya ɗaya guda ɗaya. Ƙwarya ɗaya har ma dalilin sunan suke na a ce yan 50. Na 50 din nan ta goro ce. To shi. Su tafi suna waƙe-waƙe a cikin suwa. To shi ne. Wani ma cinikin wallahi yana samu ne saboda daɗin murya shi a wurin waka. Ya kakan sai da ƙwarya nawa a wannan lokaci ake? A wannan lokaci nikan sai da ƙwarya 5, 3, 4. In kasuwa ta ɓaci 2, 1 da rabi.
in kasuwa ta kyau mu sai da 5 6 7. ba fa kasuwa ɗaya bace yau in ana wannan gobe ana wannan abin to da a wannan nake yi lokaci wace irin waka kake a wannan lokaci wannan waka dai na'am ita nake wannan wadda na hali yanzu wacce ce ita wannan wadda nake yi a sawara ce ko cala ko mene ko alewa a sawara to ai kuwa ko menene an ce da asali yafi Gaskiya. in gini in za a fara shi akan faro daga ƙasa ne haka ne don haka zan so in ji wannan waka ta farko to bismillah to yamma za Allah haraban yamma za Allah haraban asawara baka don uwaban asawara baka don ubaban zabiya zan amshe ki wakan ko ki amsa ko ki kyale kar ki ce karfi ko sarauta kar ki ce dan na hikimaya kar ki ce dan na hikimaya don kwan a janabawa ne kan mai sai da nono ne kan mai sai da nono to ai kuwa kana ji dodo alhaji ai baka ji ba ashe ko ita dai asawara lalle ta yi rassa da yawa ko gaskiya domin a irin a wata asawara naji inda da ake cewa wani ni ban san ruwa yana magana ba haka ne sai gulbin karaduwa ko an yi haka to taɓa irin wannan mamaji tunda yake da juyi an ya samari mai wala sawara an ya samari mai wala sawara afsar ke ya in kana cintawan idan gwalben karaduwa ya kawo ka bashiga da abuta da lutabuwa mai dangi wani ya sai da godiya langi a wani ya sai da saniya langi kai wani ko da uwaya sai da ba za a bashi ba ane ya samari mai ala sawara amace ya le do sai muje do sama muje dam mata ke so muje mo ka ke sai na ma sai na mata ke so muje mo ka na ga ana tsimani su kansu masu kiɗan nan sun tuna da bare fa mai wakar bare wanda yake kusa da mai wakar oho to yan shin alhaji mamman shata ga tumai a da sadda kake wannan waka ai ba akan roƙo don a baka wani kuɗi kake ba ko a'a wasa ne na samari kawai wato kana yi a Samari da kasuwa yan wurin mata, goro kuma an tashi kasuwa irin wasan nan na dandali wasan datsa da akan yi to in gama sai da goron mu a kasuwa kama a dandali inda ake yin kiɗa to mutum zai zo ne ya tambayi abokin shi ya ce zo mai shi waka ai to kamar samari haka su haɗa kan wannan ya tashi ya yi kai kuma kana iya sa wani abokin naka wanda ya sa kai ce kai ma ka tashi to in bai da murya ko a mishi dariya ko wani abin haka ko bai da kwatanci to daga nan to daga nan hankali kuma haka rika samu ana dan liƙa maka dan sisin kwabo haka an yi haka haka ne in an liƙa ma ya kakan yi ina an bani wato abin da nake bar mu makaɗa ake tun ba ma son mu amshi kwabo don kada a ce mana kada a ce kuna roƙo abin da duka samu sai ka bar makaɗi suna wurin makaɗi sannu a hankali har ya kai ga muna karɓa kaɗan a ciki har suka kai ga muna jin daɗin su sai ya zama an kawo sai mu karɓa har ba mu son mu ba wani sai dai mu riƙe a hannun mu to ashe lalle abin da ya ja ka kenan har ka fara wannan to amma ka iya cewa ga wanda ya koya maka wannan waka a'a ni ba wani wanda ya koya mini ita saboda ban wani nabi ba wannan dai wasannin da ya kai mu haka fa
ba wani kuka bi ba. A'a. Wasan nan ne. Wasa ne na tashin yan mata a ce ga cewa ga wanda ya koya maka wannan waka. A'a ni ba wani wanda ya koya mini ita saboda ban wani na bi ba wannan dai wasannin da ya kai mu. Haka ba wani kuka bi ba. A'a. Wasan nan ne. Wasa ne na tashin yan mata a ce ga wani wasu waƙe-waƙe sun ciro na yan mata a ɗauka ana yi to har ta ƙarfi ga wani ta zama mishi sana'a. Ashe dai kana cikin irin waɗanda a saka jojin ale ko kai ma joji ne. Yawwa haka ne haka ne joji ne sosai. Irin a lokacin da ana lissafi ai wani ma jojin ale. Wanci ta wuri kaza joji ce wani na wuri kaza joji ne. Yawwa. To har a haɗu a ce wani ya cinye wani wurin waka. Haka ne. To kuka iya tunawa da wanda kuka taɓa haɗuwa haka? Irin joji. A cikin kaɗe-kaɗe na? Su ne akwai su. Yawwa suwa. Kamar su sarki ya'u. Su wadan kuɗu. Su sarki wadan kuɗu. Shine wadan kurna koko? A to wadan kurna daban. Wadan kuɗu daban. Yaro ne ma a cikin jeru. Shi yaro ne a wadan kurna. Wadan kuɗu. Su sarki ya'u. Su sarki dan. Sarki din na menene? Dan ajumma. Na wakan ne? Ko ne sarki ne na kanshi ya tsare kasa ta. Su sarki dan ajumma. Su sarki dan ajumma. Na taba jin wani ko Musan na Butu kun taba sabuwa? Akwai shi Musan na Butu. Shi ai anan yake. A ina? Anan kasan Bakore yake. Ni ma na san shi wajen tsakanin Kakumi da Guga da Kwai. Haka din nan. Haka ne ko? Haka ne. Shi kuma anan yake. Shi ma wani sarki ne irin nasa layin. Ko wato ya tsare kasa. Shi kuma sarki ne anan. To daga nan waka. To daga nan a hankali to wa'annan lusa hamka nan da sai na rinjaye su. Haka. To da na rinjaye su kuma sai na ga na yi masu yawa a nan sai na tsallake nan kasar kuma na ci nan. Ka ci nan. Da na ci nan sai na haya kuma. Inda aka ce gawa ne wuri kaza sai in tafi. Mu buga. Ku buga. In na cinye shi in wuce gaba inda akwai wani to har abu hannun nisa a gida. Kana daga cikin irin waɗanda a lokacin da ake yi ma budurwa da ta shahara yar wani manomi kaza. Kwarai. Akan je mata sauka. A'a daga nan na fara ma. Kwarai kuwa. A je mata sauka da kanin kuɗa. A saukan mata a kwana a kashe kaji da 'yan awaki. Yawwa su kuma iyaye su ta ba da burgumomi. Samarin ta aika musu duk inda suke su zo ko ka mishi goro a haɗu. To Alhaji ka iya tunawa wato cewa da ina ka fara fita bayan da ka bar Musawa da ka bar wannan sashin naku ina ka fara zuwa? Da na bar Musa farkon bari na Musa inda na fara zuwa na fara tsallaka hayin Kano na dai tsaure. Tsaure? Dawon jikin faruruwa? Ita. Na kaman wajen wata 6 a nan. Saboda da mutum ya kwana 20 ma baya gida ana kan mai da shi ya zama dan duniya. Ta tsaure kan iyaka ne to ka bi ta kurkujen kenan. Yawa to nan. To na dade a nan. A tsaure? A tsaure. To daga nan fa? To sai na dawo gida. Da gida na samu dan zama a gida sai na koma ketare. Ketare? To duk kuma nan malumfashi ce. To na jima a ketare. Bayan na jima a ketare. Ko anan ne kuka saba da mamada dan sambu? Yau to zama na ketare nan muka saba da shi. A nan muka saba. Haka fa. To da iya tunawa ne duk wata waka da za ka yi muna iya tunawa da waɗannan irin tsoffin fayafaye na mamada din nan. Gaskiya. Wani karfe ba kalan kwaso dan karfi su menene dai. To ko a taɓa wannan muje? To. Kaɗa gangare ka in faja Mamman ne. To kai. To. Alhaji ne Mamman dan samba dan uwan dan ladi. To. To. Almajirin gwaran babban kambo na iro kanan su da bakon gidan lawa ya je kan samu dan isa karshe ba kalan kwaso dan karfi na tulu idan kalan kwasa kuma ba ka mikowa indon ka ji karuwa dutse ba ka daukowa ba gammo na iro dutse mai fasa kan kahu lawa ya je kan samu dan isa ba ta azibiye mamma dan umar dan samba dan uwan dan ladi ta kai ta yara mu gaida mai ware ba bangare ba gamba ba bangambo ta ware ba
sai gobe zani manumfashi kwar gidan dan gogo ta kai ta yara a can cikin gari dan gogo hayin gada yar gogo ta Mamman na umaru baban audu uban ɗakina ta. Wa mamana jikan samba ɗan uwan ɗaladi ta. Badan ruwa da kada bada na gano da tsamma. Mu gaida gagara na gidan an ce mai giya jallabu. Da mammanin yaro dan an ce mai giya jallabu. Kan yi shiru caran ce zanja in kwana har gidan ba kura. Badan ruwa da kada bada na gano dosan ma'in dan ruwa da kada bai hana ni in je wannan yan da kamamman baban na kwalun na zanne. A yan da kamamman baban na kwalun na gode ma. Ma'azu yaro mai toka fodu baba motsi. Ma'azu yaro mai toka fodu baba motsi. To dodo lallai ba ka manta da irin waƙoƙinka. Ko da yake kuma sai ina tunawa da waɗansu waƙoƙin kamar na su a'i captain da su alhaji siliki da su ko makaman doka ne ko saje wada ka iya tunawa da waɗannan fayafaye wato in kai fayafayen in an tsara lissafi ba su lipsarto haka ne nukan tuna wasu sai dai kuma da yake an daɗe ba a yi sai a ɗan mamanta wasu dole lallai yau ai mutuntaka kenan mutum ko in ji tara ne gaskiya ne to ko a taɓa waɗansu daga cikin waɗannan jerin muji sajawa da ƙanan maka manduka mamalu ya kudima ta wada ƙanan maka manduka Mamma ya kudima Sodajan kandi mai farin gida mai jan wando ta Sodajan kandi mai farin gida mai dogo mai farin gida mai jarmota kajiji kan sambo a kulikin dundu wawo ka tura hannu dan mamma a jikon sambo a kulikin dundu wawo ka tura hannu dan mamma zani kwari gidan so da kyan kande mai farin gida mai jani mota don haka maza ba su ja da malam Adamu Edi ajin bature baban jumbo zani a mota
bandiko. Dan kwata masa idi mai wuyari bukisa. Idi mai wuyari bukisa maza gudu. Mai wuyari bukisa. Idi mai wuyari bukisa maza gudu. Bai Mamman jan zaki. Alhaji Mamman Shata wato abin nan naka da ta'ajibi. Na ɗaya dai su kansu makaɗan nan ashe su ma dum ba su shin waye mai wancan kiɗi? Wannan sarkin makaɗa ɗan amara, wannan sarkin makaɗa kuntuku. Sarkin makaɗa wane? Wannan sarkin makaɗa ɗan amara, wannan sarkin makaɗan mutanen Musa ne wannan ɗan amare. Dan amare. Wannan kuma sarkin makaɗan Kudan. Kudan. Kuntuku. Kudan wannan ta kasar Kudan wannan ne. To amma kuma akwai wani makaɗin naka ai. Kuntum. Ai baya nan. To. Wannan yana can yana noma. A Katsina. Ai damina ta yanzu nan ba zuwa ko ina sai kaka. Ina ne shirin tun yake? Kuntuwa. To. Shi yana nan yana zaune. Shi yana nan yana noma sai kaka. To yanzu kowanne kiɗa wato kowace waƙa aka faro sai jini ba su san mu kyale ta. To amma abin tun da hira ne sai mu dan taba kaɗan. Dan ji dai wannan ban so aka sauke ba. Gashi kai kuma baka mantan ba. Oh, to yanzu a cikin dadewarka cikin wannan sana'a me zaka iya cewa shine kai abin da ba za ka manta da shi ba? Ko wani karo da kuka yi ko kuma wani wasa da aka yi ko kuma wani shahararren gagarumin biki da aka yi? Wato abin da ba zan iya mantawa da shi ba. Na'am. Sai kaman bikin su sarkin Kano wannan. Sannan yana dan sarki. To wanda aka yi da dama da shi da na dawaki wato ciroman Kano ne. Shine ba zan iya mantawa ba haduwar da aka yi saboda ko ina da ina wani duk wanda yake babban maroki ne ya zo wurin. Da wani babban maroki. Da aka bikin auren su na farko. Auren su na fari ba. Waki. Yau fa shekarun wato wajen 10 kaza ne kadan suka rage da 20. An jima kadan. Wannan ne ba zan iya mantawa ba da wannan haduwa. To wace irin waka kai a wannan lokaci? Kila dai dukiya ka karba shi yasa. Ko? Da na san haka za a yi bana da na zo da shirin aiki na ta kai ta. Landa na sa ka a birni, ni da mara kan birni. Kai kada in kala jin kiɗan wani sai nau'in ba kiɗan fawa ba. Kaza ku yi da na zo da jaka tsafe na. A kan ranar bukin su malam ado ta. Gama janan ɗan jata tare da malam ado. A'a maje wakilin yaƙi. Maje wakilin yaƙi. A'a maje wakilin yaƙi. Allah ka taimaki malam maje na malam ado. Da gari ya waye kana na san maliki ne. Kayan yara sai gari ya waye bukin su
indo. Haka sai da gari ya waye. Shi yasa kake cewa kai baka san haka za a yi ba. Da na zo da shirin aiki na. Da ka zo da shirin aikinka, kai wai da ka zo da jakar tsafinka. To Alhaji Mamman Shata, a cikin wannan sana'a ta haka mutum nawa ka yaye? Kowa sai kama ce wannan shi ma Shata. Wani ma ya zauna da kai, wani ko bai zauna da kan ba. Haka ne. Kai ka iya tunawa da waɗanda? A yanzu da waɗanda suka zanna da ni da waɗanda su zanna tare da ni ba. Ba zan iya cewa ga iyakacinsu ba saboda sun yawa dan dai sun ragu ma yanzu. Saboda yanzu da abin ya zama kayan sai mai shi. Wasu sun koma wani kaya sai amali. Wasu sun koma wasu waƙe-waƙen daban. Amma dai akwai ɗaiɗai wanda hanzu dai ba su yada alƙawari ba suna nan. Sai dai na samu wani a nan Kaduna washi Shata na 7. Shi bai ce ba kansa komai ba ce shi ne na 7 da wadda gare shi Shata ya kare ce sai dai shashanci. Ko ka taɓa ganin shi? Na taɓa ganin shi. Na taɓa ganin shi. Ya kan je gida na. Yawwa, je gaisuwa ban girma. Ya kan je. Kwarai. Wato waɗanda dai suka zauna da kai da waɗanda ba su zauna da kai ba waɗanda suka kama wannan waka suna da yawan gaske. Ba ni iya lissafa su. To ko kai kanka na san wani lokaci za ka fi son waɗansu waƙoƙi da ka wallafa. Kamar yadda ni kaina a cikin waƙoƙinka kullum ina tunanin waɗansu inda waɗansu maganganu da kai wato malami sai tamfar ka ce wani malami ne ya zauna ya faɗe su. Domin ba nassi ba ne amma kuma nassi bai kankare su kuma ma hasali ma nassin haka ya faɗa a waɗansu wuraren inda kake jera menene alƙawari kamar tawada menene da wani abu da kyan tsayuwa kamar kumsa da su menene to ni ne ga Musa to kuma wannan ne haka ne alƙawari ne ko wanne ne na alƙawari a ce akai yarinya mai alƙawar kamar tawada indon Musa wata yarinya mai kyan diri da kyan tsari ga kyan zama da kyan tafiya ta yi zaune kamar kunsa ta ɗan karkace kamar ruhu'a ga alkawar kamar tawada ga daɗin faɗi kamar ba sai lallan hakuri mace sabakakka indan musawa a cikin sunduki cikin akwati na ƙarfe da juma'a ana azahar indo ta sabuko wato Alhaji Mamman Shata ka san irin kalmomin da za ka yi ka zuga mutum saboda haka ina ganin komi rowan mutum in ka sauka a gunshi yaya komi rashin iya kyautar shi na da bantala ko kaɗan ko kaɗan ko magana mai daɗi ya dai bada ko kaɗan ko magana mai daɗi wato irin wannan magana kai ka san wato mutum zai ji ta dai wani iri to yanzu Alhaji Mamman Shata shin a cikin wannan sana'a ta kana wata sana'a ko ita dai ka sa a gaba a ba na sana'a ko me ita na sa a gaba saboda haka kullun tunanin ka yanda zaka inganta ta iyakacin tunani na kenan kullun abinda zan ce ma mutane kullun su ji daɗi ni iyakaci na kenan kyautata sana'a kenan to a wannan sana'an ne kai aikin haji a cikin wannan sana'an ne yau ka samu shekara nawa da zuwa maka yanzu bana shekara na 10 shekara 10 kenan da kai haji duk ko akan sabili da ita ne akan ta ne kanta ne lallai ita ce ci ita ce sha ba ni da wani aikin da ke ba ni ma wani aikin da ban da ita saboda haka to Alhaji shin ta yaya kakan kago waka kakan zauna ne a gida kai ta tunani sa'ilin nan ko takan zo maka ne kamar wata baiwa daga sama babu tunanin komai lokacin da na kama kiɗa in waka ta zo in ba ta zo ba kan ba ni iyawa sai ai in yi ma in kasa karshen ta ma in fita in bar wurin ko to amma in ta zo kuma ina ganin ta ne kamar da ido haka kamar karantawa kake ce mu mutum gashi ina gani da kamar da ido na amma a ce je kaka ce kaza wannan wani abu ne wanda yake ambatar da ni kenan to inda kace ga abin da nake so to shikenan ya kare haka fa to a cikin haka kamar da ce kai kanka kafi son waɗansu a cikin waƙoƙinka haka ne to ko idan haka ne ko ka rera mini wadda kai kafi son ka yi haka ne to ko idan haka ne ko ka rera mini wadda kai kafi son ka yi
Ni kam ta maza ko ta mata? A ta maza. A cikin ta maza? Yawwa, akwai wadda ko nake so ne. To. Muhammad Mahamuda. Muhammad Mahamuda. Muhammad Mahamuda. Giwa ikwan Allah mamman kogi ikwan Allah giwa buka daji. Kogi ikwan Allah. Mamman kogi ikwan Allah. Yara daji ya kai daji, daga giwa sai yanta sai zaki ke yawo sai yan kyalkeci. Daura birnin mamman daura, birnin mamman da gaza. Ki sai ɗan sasai gewa ke yawo. Har kuma sai ka tuna min da wani faifan a irin naka ɗan leku baban leku ne ko? To kaga wannan taɓa min shi kar a wuce ba a faɗi wannan ba. Mamman ai a gama sai dai doki. Mamman ai a gama sai dai doki. Mamman wuyan rota sai dai ƙarfe. Falkari ko na mamuda. Kalo sai la ko bashar mejin yar ofis. Kalo sai la ko na mamuda. Kai manya inji kanana jure fari sai to ba. Doki kawata da gima ba mai maganin ta sai dai Allah. Kawani da ke cin ba mai ware shi ya sai dai Allah. Mamman ai a kama sai doki. Abinda bai zaka don ka ai ba mi kwa sai da me ka. Manta din de daɗi tanda. Man ai a gaba sai doki. Kaji dodo? Wato shi sa na kan ce waɗansu abubuwan kakan yi faɗi sai ka ce mai kai wani mai duba ne. Na ji inda ka ce wata rigima ba mai warware ta sai ku Allah ya ku warware a cikin kuma waka ka faɗa. Sai na tuna da wani faifai da ka taɓa yi a Zazzau. Me ka ce ma wannan faifan shi kuma? A birnin Zazzau yake ko kuma wanda ka ce ka faɗi magana. Mammanto rangiye na zagi ya cika sala da Ubangijin sarkin yaƙi. Mammanto rangiye na zagi ya cika sala da Ubangijin sarkin yaƙi. Mamman kafin ya zame sarki, sannan yana yin Zazzau. Nice masa za ka zame sarki ya so ka ce zancen giya ne na
to ga zancen giyar ya zo daidai da na maluman birnin zazzau. Ga shi yau zancen giyar ya zo daidai da na maluman birnin zazzau. Har yau kuma gaba gidan suna kallon ya gaba gidan suna kallon Mamman ya karbi sanda ta sandan giri ma hannu mai wasu sai sanda bugun kula sai su ɗauke ta warke mai nauyi a shige da wai ta bugun kula daji. Gama Allah ka amala ba ni ba. Yara Allah ka amala ba ni ba. Kun ga dai Allah ka amala ba ni ba. Gajiwa na sha'anin da ta kai lallai to Alhaji Mamman Shata, shin a cikin wannan sana'a taka kamar yadda kake baka tsine da ina ka zauna kuma? wato banda da na ce maka na zauna A tsaure kuma na zauna ƙetare to kuma na zauna manumfashi to inda na fi da dadewa da zama bakori saboda mutane da yawa akasarin su gani suke kawo bakori aka yi mutum bakori ne sosai. To daga nan fa da ka tashi daga bakori na tashi na koma Kano sai Kano nan ma ku ka dan jima? Na jima a Kano kwarai da Kano na taso na da Hunto yanzu. Kuma a Hunto yanzu ake? A bayan na taso Kano na koma gidanmu. To ka koma gida can Musawa? Na koma Musa na zanna. Haka wato in ka irin wannan zama kai da Musa sai dai ka je ka gano su to sai koma. Ko a nan din duk inda ka zauna din ai ba nan kake zaune ba. A'a ko da wani lokaci kake. Ko da wani lokaci ina hankali na dai na gida. Shin a kasashen nan namu ina da ina ka taka a Afirka? Bayan dai zuwa Makka da Madina wannan ba waka ka je ba. Ka je sauke daya daga cikin farillai ne na musulunci. Haka ne to amma a kiɗe fa a Afirka ina da ina ka je? Kasashen da taka ba su cika yawa a kasashen waje. Na san nan kasar Nijar, kasar Nijar. Yawwa. To daga kasar Nijar sai kasan ina Saliyo? Ban je Saliyo. Ba Saliyo ba. Sai kasan Huhe. Wato Abidjan. Yawwa. Nan wannan kasa na je. Daga nan sai na taho Ghana. To sai Ghana. Haka fa. Kasashen waje inda dai sani kenan kasa. To kuma kai na lura kana daga cikin irin waɗanda muke son mu ƙara ƙarfafawa na yadda mutum zai dubi abu ya mai waka ba tare da cewa sai ta mutum ba. Haka ne. Ka dubi icce kai mai waka, ka dubi dutse kai masa waka, ka dubi gulmin bahanimaliya kai masa waka, ka zo ka samu dajin rugu kai mai waka. Ko? Haka ne. To irin wannan abu ne mai wuya. Tunda ba za ka ce dan wani jikan wani ba. Haka ne ba. Tunda ba za ka ɗiga wato ba za ka tara masa ƙasa ba akan shine mai kaza amma dutse ne gashi. Saboda haka ina son in ji waƙan nan ta dajin rugu. Kowa zai shiga dajin rugu sai ya ratsa ƙasar safana. Kowa zai shiga dajin rugu sai ya ratsa ƙasar safana. Babba da yaro, yara da manya kowa san dajin rugu. Giwa ka zaki dajin, da misa ka ɓauna dajin, ni dai na ka abin